Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin alƙalami ya fi takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Jinin Jikina, wanda yake zuwar muku duk ranar Asabar, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda Ummi na fita ko minti 5 bata kai ba, wani ya shigo ɗakin, fuskar shi an rufe ya danna Hanifa ya yi mata allura ya gudu. Bayan Ammar ya samu nutsuwa ya kalli Samhat da ke limshe ido ya ce, "My Sam, yaushe kika canja?" Murmushi ta yi ta ce, "Ai daman ni haka nake." Ya ce, "No Sam, me yasa baki jin magana ta? Ko baki duba auren da ke tsakaninmu ba? Ai na ci darajar kasancewa yaya a gare ki." Ihun Hanifa da suka ji ne ya hana Samhat magana, a ruɗe ta miƙe ta saka doguwar rigarta, shi ma haka suka fita da gudu. Ganinta suka yi kwance cikin jini tana ihu. Cikin tashin hankali Samhat ta ƙarasa inda take tana tambayar ta, ba ta iya magana sai nuna ƙofa da take yi. Ummi ta ce, "Mu je asibiti." Ɗaukanta Ammar yayi ya fita da gudu. Asibitin shi direct suka je ba tare da ɓata lokaci ba. Ummi ta shiga emergency da ita, kasancewar ta gynecologist. Ta daɗe kafin ta ceto rayuwar Hanifa, amma ta fita hayyacinta. Fitowa Ummi ta yi ta kalla Ammar ta ce, "Ka kira Amir, ya kamata ya san halin da ake ciki." Waya ya ciro ya kira Amir ya sanar da shi, ya ce, "What? Gani nan zuwa." A ofis ɗin Ammar ya tarar da su. Ummi ta kalle su ta ce, "Allura aka yi mata wanda yake wanke cikin gaba ɗaya." Samhat da ke kuka ta ce, "Mun shiga uku, na san Abba ne wallahi ba zan yafe mishi ba." Ummi ta kalla Ammar ta ce, "Ya jikin Amin nasu?" Ya ce da sauƙi, ta fara magana. Samhat ta ce, "What? Kana nufin Ami ba lafiya?" Ya ce, "Eh." Ummi za ta yi magana wayar Amir ya buga. Wanda ya kira ya ce, "Ka zo round about. Mai wannan wayar ta yi haɗari kuma her condition is critical." Ya ce, "What? Ismat?" Ummi ta miƙe ta ce, "Me ya sami Ismat?" Ya ce, "Hatsari ta yi." Amma cikin tashin hankali ya ma manta da wanka a kan shi. Ya bi Ummi. Amir kuma ya tafi ɗakin da Hanifa take kwance kamar gawa. Hannunta ya kama, cikin tausayinta yana hawaye. Ya ce, "My honey, kin ji illar rashin yafiya ko?" Samhat ko wani wuta ne ya ƙara ruruwa a zuciyarta, ta ce, "Wallahi sai na rama." Kairat ce zaune da su Jebi da Salma. Kairat ta ce, "Ai tuni na sa aka wanke shegen cikin. Da ni za ta ja banza 'yar talaka. Akan tafi Amir ya sake ni, na gode. Na ji sanda Ismat ke faɗa mata tana da ciki, shi yasa na aika a wanke shegen. Yanzu tana can rai a hannun Allah." Salma ta yi dariya ta ce, "Ai nawa hukuncin zai fi naki domin ni na raba Samhat da duniya. Zan yi." Shaƙe ta Jebi yayi ya ce, "Kar ki gwada domin za ki sha mamaki." Kafin ta yi magana Anwar ya shaƙe Kairat ya ce, "Allah ya isa tsakanina da ke, kun kashe min ƙanwa, wallahi na yi nadamar rashin yarda da ƙaddara wa yau. Wato ni Ammar na cuci ƙannena." Tunawa yayi da Ismat sai ya fashe da kuka. Kun ga illar rashin yafiya da yarda da ƙaddara, gashi ya kai Anwar ya baro. Ganin zai tada hankalinsu ya sa Jebi sa yaran shi su duke shi. Samhat kuwa a asibiti ta yi wanka, cike take da tausayin Hanifa da Amir, domin rungume Hanifa ta yi, ya yi gam yana kuka. Can sai ya miƙe Samhat da ke zaune ta ce, "Ina za ka yaya?" Ya ce, "Gida za ni in duba CCTV cameras ina son in san wanda ya taɓa min Hanifa."
Bai jira me za ta ce ba ya bar asibitin cike da tashin hankali. Yana zuwa ya tarar da Abba zaune yana hutawa da drinks, jira yake a kira a sanar mashi mutuwar Samhat. Ko kula Abba bai yi ba, ya haura ya ɗauko laptop ya jona abin da ya ciro a kyamara. Kyamara ya nuna komai da ya faru ranar har da lokacin da Abba ya ɓata birkin motar Samhat. Kallon Abba ya cike da takaici ya ce, "Congratulations domin ka yi nasarar halaka ‘yarka Ismat." Cikin rashin fahimta ya kalle shi, Amira ce, "Ina son ka sani, ‘yarka Ismat ta shiga motar ba Samhat ba." Kai wani irin uba ne, to ka yi addu'a kar komai ya same ta da sauran ƙannena, in ba haka ba za ka sha mamaki domin ni kaina zan hukunta ka. Yana gama magana ya bar wurin, yana waya da 'yan sanda ya ce duk inda Kairat take ku binciko ta da duk wani da yake da sa hannu. DPO ya ce insha Allah za mu nemo ta nan da 24 hours. Ko da kuwa zan rasa aikina, I will make sure she get the punishment she deserves. Amira ce thank you. Abba ko jikin shi ne yayi sanyi domin duk 'ya'yan shi ya fi son Ismat. Cikin sanyin jiki ya miƙe ya tafi asibiti. Tsaye suke a ƙofar emergency suna jiran Amar da ke ciki da Samhat suna bawa Ismat taimakon gaggawa. Ummi ta kasa shiga sai kuka take yi domin condition ɗinta ya yi rashin kyau sosai. Amir ko tsayawa yana tunani hali irin na baban shi. A haka Abba ya zo ya same su ya ce, "Hassan ya jikin nasu?" Marmashin takaici Amir ya ce, "Baka ma gane mu ba Abba, yanzu baka jin kunya? Kai a rayuwa in ba san kuɗi ba babu abin da ka sani." Kafin Abba ya yi magana, Hajiya Nuratu ta shigo da 'yan sanda da Habib a bayanta. Ta ce, "'Yan sanda gashi nan shi ya kashe min miji." Miƙewa Ummi ta yi ta ce, "Hajiya ya zaki ce haka?" Ta ce, "Gaskiya ne ki yi haƙuri." Kallon Abba Ummi ta yi ta ce, "Kar ka faɗa min abin naka ya kai har ka kashe abokinka." Sunkuyar da kai yayi cike da kunyar Ummi. Ummi ta ce, "Ikon Allah." Hajiya ta ce, "Ni na haɗa wannan ƙaramin wasan don in tozarta ka, ban taɓa tunanin zai zama dangerous haka ba, sai gashi ya shafi Ismat da Hanifa. Ki yafe min." Ta maida rubanta kan Ummi. Murya Amme suka ji ta ce, "Ko ta yafe miki ni ba zan taɓa yafe miki ba domin kin ɓata wa yarana tarbiyya a matsayinki na babba. Ko kuma in ce uwa, maimakon ki nuna musu illar rashin yafiya da ɗaukan fansa, sai kika sa su a hanya kika rusa min gini da na daɗe ina yi." Kuka Hajiya ta fashe da shi ta ce, "Please ku yafe min." Amma za ta yi magana sai ga Samhat ta fito da Ammar da wasu doctor. Kallon Samhat Ammi ta yi ta wanka mata mari ta ce, "Ai ban san kun yi girman da za ku iya ɓoye min abu ba. Kun rungumi wata ashe Samhat baki da hankali? Yanzu towa gari ya waya kullum ina nuna miki illar fushi da mugun zuciya irin naki. Amma kika zaɓi yin abin da ranki ke so ko? Yanzu a gari ya waya tsawa ta daka wa Samhat da ke cire face mask tana kuka ta ce, "Na ce waye gari ya waya." Samhat ta tsugunna ta kama ƙafar Ammi da su Ummi. Tana ba su haƙuri, Bobo ko tausayin Samhat yake ji domin ran Ammi ya ɓaci. Tura ta Ammi ta yi ta ce, "Ina son ki sani ke ce kika kashe ɗan cikin Hanifa domin da baki sa ta a hanyar banza ba, da haka bata faru ba, kuma ni daga yau na fita harkan ku. Da aka halba Hanifa me yasa baki dawo da ita mun bar garin ba?" Kuka Samhat ta yi ta ce, "Ammi ki yafe min nayi kuskure." Amir ne ya kalli Samhat ya ce, "Ammi ba laifinsu bane, an zalunce su ne." Ammi ta ce, "Kar ka goyi bayanta ka faɗa mata gaskiya." Zai yi magana wayar shi ta yi ƙara. DPO ne ya ce, "Mun samu nasarar kama ta a penthouse ɗin JB kuma har da wani Anwar." Amir ya ce, "What?" DPO ya ce, "Mun gan shi ne kwance an duke shi kuma Kairat ta tabbatar mana shi ma yana da sa hannu a ciki. Domin so yake a sato masa Hanifa." Ya ce, "Okay DPO gani nan zuwa." Ammi ta ce, "Ban amince a fito da shi ba kuma ya ba da takardar Ismat. Ni Anwar zai wulaƙanta?" Ummi ta ce, "Kai wannan wani irin masifa ce, Allah ya kyauta." Amir, ka san inda za a yi a sako shi? 'Yan sanda ne suka fara jan Abba.
Samhat ce ta je gaban su ta rungume Abba ta ce, "No Abba ka zauna da mu na yafe maka." Murmushi ya shafa fuskar ta ya ce, "Daughter, for the first time na yi regretting abin da na aikata amma kash. It's too late amma ina son ku yafe mun ba laifi na bane." Girgiza kai ta yi ta ce, "No Abba, forgive me." Ya ce, "Ki gode wa Allah, despite iyayenki sun rasu kina da masu miki faɗa, ni ina da uwa amma ban samu wannan gatan ba. Domin ummata ita ce sanadiyar gurɓacewar tarbiyyata a yau. Da na gan amminki na miki faɗa na gane ni ban yi dacen uwa ba. Domin ita ke sa ni a mugun hanya tun ina ƙarami, shi ya sa na taso da ƙiyayyar ɗan uwana Muhammad. Amma ki min alƙawari za ki zama 'yar kirki." Da kai ta amsa mai yayi murmushi ya kalli 'yan sanda ya ce, "Please ina son ganin Auta da Ismat, su ma jikinsu a mace yake." Ummi ko kuka take. Shiga ɗakin Hanifa yayi ya ganta kwance ya shafa kanta, ganin kamanninta da abbanta ya sa shi sakin kuka ya ce, "Ki yafe min 'yata." Gobe ko idon shi yayi ja saboda tausayin abbansu. Kallon Ismat yayi da ke kwance an sa mata oxygen ya fashe da kuka ya ce, "Mama na Allah ya baki lafiya." Kallon Ammar yayi ya ce, "Ammar ko? Amma za ta tashi?" Ya ce, "Insha Allah, internal injuries ne." Cikin karaya ya kalli Ummi sai kawai ya ce, "Mu je kawai." Duk suka bi shi da kallo. Ammar ya ce, "Bari in je station in yi belin Anwar." Habib ya bi shi yana fita Hanifa ta farka. Ammar ya ƙarasa gadon ya ce, "Auta?" Shafa cikinta ta yi ta ce, "Karka ce min ya zube." Ya ce, "Auta, please calm down please." Ta ce, "Ka faɗa min gaskiya." Tashi yayi ya bar ɗakin Ummi. Ta kama hannunta ta ce, "Diya karki dama Allah zai kawo wani." Kuka ta fashe da shi tana fuzge-fuzge ta ce, "Ummi ku dawo min da baby na. Wallahi ina son abin da ke cikina. Wayyo anti Samhat ki taimaka min ki bani baby na." Rai ɓaci Ammar ya bar ɗakin, ga tausayin Hanifa da yake ji, duk laifin Samhat yake gani. Ammi ta rungume ta tare da cire hular da ke kanta tana shafa sumar kanta. Samhat ta kalli Ammi da ke hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri ki lallashe ta za ta yi shiru." Ammi ta ce, "Hanifa." Ummi ta tashi ta zauna runguma Hanifa ta yi tana buga bayanta har ta yi barci. Samhat fita ta yi ta je ofis ɗin Ammar. Zaune ta gan shi ya riƙe kai, ƙarasawa ta yi ta taɓa shi. A fusace ya ɗago ya ce, "Get out Sam." Ta ce, "Ya haƙuri please na tuba na fara jin maganarka." Ya ce, "Really? Tun yaushe nake ta miki magana ki bar maganar ɗaukan fansa, but no, you refuse to listen. You see the condition everyone is in kuwa?" Hanifa is devastated. Aikin san komai domin ke. Nurse ce, but you behave like a child. Ta ce, "Ya haƙuri na tuba." Ya ce, "Sam, you are responsible for your sufferings and I must punish you as your brother and husband." Zara ido ta yi ta ce, "Zan yi accepting duk kowane punishment, but kar ka rabu da ni." Ya ce, "Get out now before I lose my temper." Za ta yi magana ya daka mata tsawa, da gudu ta fita ta bar asibitin tana kuka. Amir ya gaban DPO ya ce, "Yanzu su nawa ne?" Ya ce, "To Kayar ta ce su huɗu ne da wata Salma sai dai fa ta gudu. Su uku kawai muka kama. Kuma gaskiya sai sun fuskanci hukunci ranar Monday za a tura su kotu. Domin this time around ba za mu yarda iyayensu sun hana mu aikinmu ba." Amir ya ce, "Zan iya ganin Anwar?" Ya ce, "Eh." Fitowa aka yi da shi duk jikin shi a fashe, na dukan 'yan sanda da kuma yaran jebi. Kallon shi Amir ya yi, sai ya dukar da kai don kunya. Amir ya ce, "Anwar me yasa ka aikata hakan?" Anwar ya ce, "Kai ya haƙuri yaya duk sharrin zuciya ne." Ya ce, "To faɗa min mai ka sani kuma tsakaninka da Allah." Ya ce, "Wallahi yaya ban san za su yi mata allura ba, ni kawai cewa na yi a sato ta mu gudu. Amma yanzu na gane kuma ina son matata Ismat." Amir ya ce, "Ka san kuwa Ismat na asibiti? Ba ta ma ko iya numfashi sai da taimakon oxygen."
Zaro ido yayi ya fashe da kuka yace please ka taimaka ka fitar da ni in je in yi jinyar matata. Wallahi na tuba. Amir ya ce a'a gaskiya ba za ka yi wa kanka da Ammi adalci ba kuma ko tunanin su Samhat ba ka yi ba. Ya ce girman kai ya jawo min. Amir ya ce yanzu zan fara processing bill ɗinka. Kallon DPO yayi ya ce a yi filin murder case da fyaɗe akan JB ita kuma Khaled a sake ta. Na yafe mata sanadiyar ‘yata Ummita bana son ta taso ta tsane ni a kashe maganar please. Ya ce okay ai ku aka yi wa laifi. Ya ce abba na ne fa. DPO ya ce gaskiya sai ya fuskanci hukunci domin shi laifin shi na da yawa. Jiki sanyaye ya bar station ɗin ya tafi asibiti. Ɗakin da suke shiga ya tarar da Hanifa ta jingina da gado tana hawaye. Kallon Ammi yayi ya ce ina Ummi? Ta ce ai tana gida ta je dafowa Hanifa abin da za ta ci. Ya ce ke ma Ammi ki je ki huta baki da isasshiyar lafiya. Ta ce ai kuwa tun da ka zo kuma shagwaba auta ta ishe ni. Murmushi ya kalla Hanifa da ta haɗiye rai. Hajiya Nuratu ta ce to su auta an yi fushi. Ammi ta shi mu wuce kafin ta fashe. Ammi ta ce to mu je. Suna barin ɗakin Amir rungume Hanifa a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ture shi ta yi ta ce stay away from me. Ya ce why? Akan me zan bar ki? Ko ba aure tsakanin ma ake kanwata ce ko? Hani me yasa kike min haka? Please ki yafe min kar zuciyata ta buga. Kuka ta fashe da shi ta ce sun gashe min baby na. Ya ce har da ni ma ki ya haƙuri zan baki wani. Rungume ta yayi gam yana shafa bayanta. A ran shi ya ce yarinyar nan da san baby take. Ni dai gaba ta kai ne. Raba jikinta yayi da nashi ya kalle ta ya ce kina son baby ko? Ta ce eh. Ya ce to bari ki ji sauki zan baki guda 3 a jere kin san ni twins ne sai ke ma ki haifo 3. Ta ce a'a 3 ta yi yawa ɗaya dai. Ya ce 2 auta. Marmashi ta yi ta duke shi a ƙirji. Ina ka je tun ɗazu ban ganka ba. Za ta yi magana amma ya turo ƙofa ya gan sai dariya suke. A ran shi ya ce ni ina can ina fushi da Sam ɗina. Ashe sun shirya bari in je mu shirya. Kallon Hanifa ya ce ina Sam? Ta ce ai tun ɗazu ta bar nan. Gaban shi ne ya faɗi ya ce to ina ta je ne? In charge shigowar shi kenan ya ce ai na ganta ta fita daga office ɗinka tana kuka ta bar asibiti. Ya ce to fita yana tunani ina za ta je kuma kar ta yi something crazy. Mota ya shiga ya bar hospital ɗin. Yana duba hanya a bakin wani shago ya hango ta tana shan bobo. Bakin yayi ya fito ya ce Sam. Tana ganin shi ta miƙe ta ce kar ka zo kusa da ni ma na yi fushi. Ya ce mu je za mu yi magana a gida. Ta ce no bana so ka je ka samu wata ni ma na yi fushi. Murmushi yayi ya ce haba hello hi bye bye. Zuwa ya zai kama hannunta ta gudu. Samhat ta hau titi ba tare da ta duba ba. Aka wani ƙaton mota ya ɗibe ta wani ihu Amar ya ce Sam. Mutane ne suka zagaye ta shi ko Amar ko motsi ya kasa yi sai hawaye. Wani daga cikin wanda suka taimaka wa Amar yana ganin Samhat ya ce please ku zo mu ba ta taimakon gaggawa yarinyar akwai taimako. Masu sauraro, duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami ya fita kogi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.